cikin aure, wannan walwala da za a samu a cikin zamantakewan auratayya ba zai taɓa samuwa ba. Dole sai kun bi ƙa'idar da a kanta ake samun wannan natsuwa da kuma sakamako mai kyau a cikin zamantakewan auratayya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halitta muku matanku daga jinsinku. Wa litaskunu ilaiha, Allah ce don ku dinga samun natsuwa a tsari na musulunci. A tsarin musulunci, inda za a samu matashi ya je yayi wayek sai bai ci ba, yayi neko bai ci ba, idan aka mishi aure in yayi zai ci. Idan da yarinya za ta gagara cin jarrabawarta in aka mata aure, wannan shine ɗaya daga cikin hikimomin da alkur'ani ya ambata, shine aure yakan sa natsuwa da kuma iya fuskantar inda ya kamata a dosa. Amma yau idan aka ce yarinya ana neman ta da aure sai aka ce a bari sai ta gama karatu, direct ko indirect abinda ake isarwa shine wannan auren zai iya rikita mata lissafi ta gagara yin karatu. Inda a ce idan aka mata auren an san karatun zai haɓaka ya ci gaba, don me yasa da a ce a bari? To me yasa maimakon mu dinga samun sakamako na natsuwa kamar yadda alkur'ani da sunna suka ambata, muke samun akasin haka? Ɗaiɗai ku ne suke samun wannan natsuwa da walwala da kwanciyar hankali. Allah yake cewa a Qur'ani, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da ƙauna da tausayawa a cikin zamantakewan auratayya. To wata wannan soyayya da ƙauna da tausayawan sai dai ta je a wajen tafsiri, amma a gidanta bata gan shi ba. Me yake faruwa jama'a? Duka wannan rashin bin ƙa'idodi irin na zamantakewa da Allah ya shimfiɗa shi yake haifar mana da haka. Abinda nake jan hankalin mu zuwa gare shi ɗan uwa shine watan zamantakewan auratayya yana da albarka, aure na da albarka, sakamakonsa na da albarka, kuma na daga cikin mafi girman abin da in ma'aurata suka kiyaye yakan zama sakamakonsu gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma wata mata cewa game da al'amarin mijinta, ya ce fa innahu jannatuki wa naruki. Annabi ya ce kin ga mijinkin nan shine aljannanki shine wutanki. Babu wani abu da yake gaba da miji a gun ya mace. Game da maza, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya namiji da ya fi kula da iyalansa mafi kima a cikin maza. Annabi ya ce kairukum li ahli wa ana khairul li ahli. Mafi alkairinku shine mafi alkairi a cikin iyalansa. Duk yadda namiji ya tsaya a rayuwa, duk yadda ya yi ƙoƙari a rayuwa, inda ake so a fara samun labarin nagartarsa da kirkinsa da alkhairinsa a cikin iyalansa. Idan ya rasa wannan, to ya rasa abin da ake bukata na zama jarumi a cikin mazaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarun anfaqtahu fi sabilillah ku ala ahlik a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahli. Annabi ya ce dukiyar da ka cire ka ba da ita fi sabilillahi don a yi wani aiki na alkhairi ko ci gaban addini, da dinarin da ka ɗauka ka bayar ma wani miskini don ka taimake shi, da dinarin da ka ɗauka ka bayar domin a yanta wuya bawa saboda ya bauta ma Allah a cikin yanci. Annabi ya ce da dukiyar da ka ɗauka ka ɗauki ɗawainiyan iyalanka, wadda Allah ya fi ba da lada mai yawa shine wadda ka kashe shi akan iyalanka. Duk idan ka duba, musulunci ya sa wa maza mafi alkhairin kyautata wasu akan iyalansu, ya sa wa mata mafi alkhairin kyautata wasu akan mazajensu. To duka wannan na nuna mana aure wato hanya ce takaitacciya da take kai musulmi zuwa gidan aljanna, take kai musulmi ya samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To dukkan waɗannan misalai yan uwa ina bayarwa ne cewa zamantakewan auratayyar mu zai dore ne, zai yi albarka, zai zama natsuwa gare mu, zai zama kwanciyar hankali gare mu, amma dole har sai mun kiyaye ka'idodin shari'a a cikinsa. Wannan na daga cikin abin da yake faruwa a tsakanin mutanenmu. Ko zamantakewan auratayya wannan da ake yau da gobe irin na rayuwa, da yawan mutanenmu har soyayyar da ake a cikin gida, in ka kalli yadda mutanenmu suke zama, suna ganin kamar ita soyayya tana yin kanta ne, ba ta yin kanta, yin ta ake yi. Saboda haka in baka tashi ba, in baki tashi ba, babu yadda za a yi soyayya ta yi a cikin gidan. Soyayya ba za ta yi sallama ta shigo muku gida ba. Dole ku ne masu samar da ita
a cikin zamantakewar ku, kuma ba zai taɓa yiwuwa hakan ya samu ba, dole sai kun yi aiki. Saboda haka malamai suka ce ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara, zamantakewa na auratayya da matanku da kyautatawa. Ɗaya daga cikin abin da yake taimaka ma zamantakewan auratayya a kai zuwa ga tudun mun tsira shine kowane ɗaya daga cikin ma'aurata ya yarda cewa zaman aure addini ne. Kar ka ɗauka wani abu ne na amore a duniya, wani abu ne da iya jin daɗinsa a duniya. Idan ka fassara zamantakewan auratayya haka, ko kika ɗauki zaman aure a haka, to ba da ki ji daɗinsa ba ma a duniya. Domin zai hana ki yin abin da ya dace, domin za ki dinga auna zamantakewan auratayya ne da bukatunki na duniya da maslahohinki na duniya. Idan kika rasa sai ki janye, shi ma in ya rasa abin da yake bukata sai ya janye. Amma lokacin da ka ɗauki cewa ɗaukan ɗawainiyan iyalanka, kula da iyalanka, sa farin ciki a zuciyar iyalanka addini ne, Allah zai baka lada a kai. Kyauta da zaka ba mu iyalinka, kyautata mata wajen magana, kyautata mata wajen ciyarwa, kyautata mata wajen tufatarwa, duka wannan ubangiji kan ba da lada a kai. To wannan zai sa ka kyautata din ko don neman samun kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ka ɗauka wani abu ne da sai ka samu abin da kake so kafin ka yi, to shi kenan zai zama duk lokacin da ta ɓata maka rai babu kyautatawa tsakaninka da ita. Haka ita ma mace daga lokacin da ta ɗauka zaman aure addini ne, wannan aure da aka ɗaura Allah ne ya shar'anta shi, ba malamin gari ba ne suka haɗu suka ce ya kamata a dinga aure. Ubangiji ne shar'anta, shi ya tsara yaya za a yi aure, yaya waliyi zai bayar, yaya wakili ko wanda zai aura zai karbi aure, yaya za a yi zaman aure. Allah ne ya tsara. To tun da Allah ne ya tsara shi, dole ki yarda cewa zaman auren nan ibada ne. Zaman ki kawai a matsayin ki ta matar aure kina da darajoji masu falala a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mutum musulmi ya yi aure ya samu rabin addini, ko ba komai. Yanzu abin da ake bukata, annabi ya ce ka yi kokari a cikin nisful baki ka samu pasmark, amma za ka samu nisfuddin sanadiyar aure. Kaga wannan ya tabbatar da cewa aure addini ne. To abu na farko kafin ma'aurata su isa zuwa ga nasara a cikin zamantakewan auratayya, sai sun ɗauka wannan zama da suke ibada ne. Yadda kika sani ko ranki na ɓaci ko kina cikin ɓacin rai ko daɗin rai, da ki sallah, ki sani cewa mai gidanki ko ranki da daɗi ko ba daɗi da ki kyautata mishi. Ka sani cewa matarka amana ce a hannunka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da al'amarin mata. Fa innakum akastumuhunna bi amanillah, kun rike su ne, suna karkashin ku ne, karkashin auren ku bisa amana ta Allah. Duk wanda aka bashi aure, amanar ba ta mahaifin matarsa bane, amanar ta Allah ce, inji manzon Allah. Annabi ya ce ku kula. Kaga idan kana tuna haka cewa wannan amana ce ta Allah, so ba za ka zauna da ita a cikin abin da ta maka mai daɗi ko rashin daɗi ya zama shine ma'auninka na kyautata mata ko rashin kyautata mata ba. Wannan ka'ida ce ta farko. Dole sai mun sanya wannan a cikin gidajenmu za mu samu sauƙi irin na zamantakewan auratayya. Ka sani cewa babu yadda za a yi baka bi tsari na addini ba kuma rayuwa ta gudana. Abu na biyu malamai suka ce shine da miji da matarsa su sa ma kansu cewa ma'aunin farko da da su zauna da junansu a kai shine su kalli 'ya'yansu. Wato ita matarka duk abin da zaka mata ka tsaya ka kalla tsakaninka da Allah. Yadda ka zo tsakar gida ka haura mata da fada ko zage-zage, yanzu don Allah in ka aurar da 'yarka kana so mijin 'yar ya mata irin abin da kake ma wannan mata? Malamai suka ce dole sai ka sa wannan a matsayin ma'auni. Yadda kike ma mai gidanki a cikin gidanki, yadda kike mishi, kina so ɗanki ya yi aure wata ta zo tana mishi irin wannan zai sassauta maka. Yadda kake so a kyautata maka, kai ma ka kyautata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buga misali ma wani bawan Allah da ya zo ya ce mishi ka ban izini game da zina. Annabi sai ya ce abinda kake so ka yin nan kana so a yi da mahaifiyarka, saboda annabi ya nuna mai ɗacin abun da takaicin abun
da duk lokacin da ya je ya yi wannan abun bakin ciki da damuwa zai samu waɗansu. Ya ce a'a. Kana so a yi da 'ya'yanka? Ya ce a'a. Yayunka ko kannanka? Ya ce a'a. Gwaggwanninka ko innoninka? Ya ce a'a. Ya ce idan ka je kai haka kai ma za ka cutar da waɗansu daga cikin bayin Allah. Duk lokacin da kake zaune da matarka ka tuna in ka aurar, in ma baka aurar ba, gobe ko jibi kai ma aure yana jiran yarka. Ka dinga auna yadda ka matan nan tsakaninka da Allah, ka duba girman Allah, kana bukatar amma yarka irin haka. Yadda kike mishi tsakani da Allah, yadda kike mishi, kina so da ranki ɗanki ya yi aure, wata mata ta zo tana walakanta shi haka a tsakar gida ko tana kin mishi biyayya? Yau ba shi bane abin da muke gani a cikin gidajenmu? Da ka samu mafi karancin laifi, ɗanta zai je ya yi aure, ya kawo matarsa gidan, abinda 'ya'yanta suke yi sai ta gagara haƙuri da shi akan matar ɗanta. Wato ita kanta a gidanta tana da 'ya'yan mata, wata akan wanke-wanke sai ta yi tsaki, ta ma wanta tsaki, ta yi ƙunƙuni. Inda ɗanta zai je ya aure ya kawo matar da za ta mata ƙunƙuni, sai ta ce a sake ta ba ta da kunya, bayan 'ya'yan da ta haifa sun fi matar ɗantan rashin kunya. Kaga kenan ta nuna ita ba za ta iya haƙuri ba. To me yasa ke baki yi tarbiyyan waɗanda za a yi haƙuri da su a wani gobe? Su malamai suka ce yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi da musulma su duba a cikin zamantakewan auratayya, shine yadda kika yi haka da a zo a miki, haka kuma yadda ka yi ma 'yar wani haka za a zo a maka. Abu na uku suka ce mutum ya kalli rayuwa cewa ba abin da za ka samu gaba ɗaya. Wani sashi idan ka samu mafi rinjaye ko mafi alkairi, to abin da baka samu baka yi haƙuri da shi. Da yawa yana daga cikin abin da ke haddasa rigingimu a cikin zamantakewan auratayyarmu shine kowa yana so ya samu matarsa 100%, ko ita tana so ta samu mai gidanta 100%. Wannan sai ya kawo rikici. Wannan tunanin kuma dama tunani ne da hankali lafiyayye ba zai kawo shi ba. Ke kanki ba cikakkiya ba ce, kai kanka ba cikakke ba ne. Dukkan abokin rayuwa ana duba ɓangaren alkairansa da sharrinsa. Idan alkairansa suka yi rinjaye sai a yi haƙuri da abin da bai samu ba. Idan aka samu kaso mafi yawa na abin da ake bukata a zamantakewan auratayya, ki yi haƙuri da abin da bai samu ba. Idan ka samu mafi rinjayen abin da ake bukata a rayuwa na auratayya, ka yi haƙuri da abin da bai samu ba. In ba sama za a bude a sauko maka da mata ba za ka taɓa samun 100% ba. Dole sai ka samu tawaya ta wani gefe. Dole sai kin samu tawaya ta wani gefe. Matsalar shine sai ka samu mace ta samu kaso 70 na kula a gidan miji, makarantar 'ya'yanta, abin da ya shafi rayuwarta, tufafinta, abincin da za ta ci, kiwon lafiyanta, wani har mutunta iyayenta, sai ta zo tana fada tana rigima akan bayan kiranta a waya. Haka ne. Ko shi ya samu abin da ya kamata ya samu, za ta kula mishi da 'ya'yansa da tarbiyyarsa, za ta kula da shi, za ta yi kaza, sai ka samu wata gaba wacce ta kasa abun akan wannan, sai ya tashi duniyan gidan ƙarshe har ya kai zuwa ga rabuwan aure. Ba zai taɓa yiwuwa abubuwa su zo maka yadda kake so ba. Ni dai abin da na ɗauki rayuwa kuma na bata lissafi kullum, abin da nake lura da shi shine kai kanka ka gagara yi wa kanka 100%. Yaya za ka ce wani ya maka? Bai kamata ba. Kai kanka ka gagara yi ma kanka yadda kake so. Akwai abin da kai ya kamata ka yi wa kanka bai yiwu ba, to don me yasa da ka ce wani sai ya maka yadda kake so? Ka kalli cikin gidanka, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka yi su ba su yiwu ba, to ka sani dole ita ma akwai abubuwan da ya kamata ta yi bai yiwu ba. Haka ita ma akwai abubuwan da ya kamata ta yi wa kanta ba ta yi ba. To yaya za a yi ta tilasta maka cewa sai ka yi yadda take so? Wannan tunanin na ɗaya daga cikin tunanunnuka
da yake ba mu matsala a zamantakewan auratayya. Kullum ka dinga sa rayuwa a ma'aunai. Mafi girman abin da ya fi komai tasiri yanzu a ce rayuwa ta ni wadda na fi ɗawainiya da su a rayuwa iyalaina. ‘Ya'yana sun fi morar rayuwana, in kashe musu dukiyata wajen karatunsu, lafiyarsu, ɗawainiyar rayuwarsu, in kai su in kawo. To idan ɗana da na haifa wadda da dukiyana da tunanina da komai shi ya fi kowa mora, zai min abin da bani so, don me yasa wadda ba ɗana ba don yamun zai ɗaga mun hankali? Ga wanda ya kamata ma ya mun abin da nake so? Don me za ka ɗaga hankali akan wadda baka mai komai ba? Saboda haka sai ka ga mutum na tafarfasa, yana tashin hankali, yana samun damuwa akan abin da bai kamata ya dame shi ba. Wani dan makwabta ne, wata 'yar makwabta ce, na kama wadda komai kai kake tsaye a kai ya maka abin da baka so, to balle kuma wadda baka mai komai ba. Mu dinga sassauta mu kanmu a rayuwa. Wani ne haka kawai haɗuwan ofis, wata kawai makwabtaka ce, abinda ta mikin nan kika rike ta kike gaba da ita, kanwarki uwa ɗaya uba ɗaya sai ta miki sama da haka. To in kanwarki za ta iya miki wannan rashin kunyan don makwabciya ta miki shine me? Ga wanda ya kamata ta ma kiyaye ki. Idan yarki za ta murguɗa baki kin mata faɗa ko ta yi kunkuni, wanda ke kika goye ta, kika shayar da ita, kika ɗauki ɗawainiyanta, to don me yasa wata yar makwabciya ko wata ɗaliba don ta miki zai ɗaga miki hankali? Saboda haka rayuwa mu dinga sa shi a ma'aunai wadda shi ya kamata a ce ya zaunar da mu lafiya. To matukar muka ce ba mu yadda da haka ba, to rayuwa kuma ba za ta dawo ta yi yadda muke son ba. Matukar ba mu yadda da haka ba, ba za mu ba mu juna hanzari ba, to ba zai taɓa yiwa haka ba. Yana daga cikin abin da ke zaunar da ma'aurata lafiya shine lura da janibin kowane bangare. Ita mace wato tana da takaitaccen lissafi. Yanzu mu maza ne ga munan a zaune a nan. Inda mace za ta tunzura ka kafin ka kalli abin da ta makan, sai kaga ka fara tunanin iyayenta. To ita mace ita kuma in ranta ya ɓaci ba ta tunanin kowa. Ita lissafin na biyo bayan ta ɗauki mataki ne. Wannan ya bambance tsakanin kai da ita. Shi yasa kullum nakan gaya wa jama'a cewa wanda ya fi shan wahala da mace shine mai titsiye mace. Ya ajiye ta, ya ce to ba na ce kar a yi ba kika yi. To in kana so ka samu wanda ya fi shan azaba da mace wannan, ita bai dame ta ba. Ita mace in ta tunzura aure ya mutu wannan duk ba damuwanta ba. Komai ita sai abu ya kone tukunna take tunawa. Wannan zai baka dama ka fahimci meye dalilin da yasa Allah ya danka shika a hannun maza. Saboda wannan lissafi, kai inda an ce mata ne da su sake maza, ai da yanzu zawarawa sun cika ko ina a duniya. Haka ne, wata ko anguwa ka hana ta zuwa ta sake ka. Haka ne, to amma shi namiji a yi rikicin a zauna sai a shekara 30-40 auren nana. Amma ita ba za ta iya wannan lissafin ba. To abinda ake so ka sani, ita ba ta da wannan lissafin. Don na daga cikin matsalan da yawa daga cikin maza suke samu, mutum da hankalinsa da shekarunsa, gwagwarmaya kawai ta rayuwa ka kai shekara 30 ko 40 kana yi, sai mutum ya je ya auro mace yar shekara 22 ko 25 sai ce wai yana so ta zama irin lissafinsa. Ya za a yi ta yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko wacce ta kai uwarta shekaru ne ba za ta iya ɗauko wannan lissafin ba. Saboda haka za ka gajiyar da kanka, ka gajiyar da ita. Ita kuma mace ta ɓangarenta abinda ake so ta sani wajen zama da namiji, namiji yana bukatan iko musamman a gidansa. Wannan jin shi ne mai gidan, wata ɗabi'a ce a jikinsa. Jin gidan shi yake iko da ke. Duk ran da kika nemi kin kada wannan, to kuma rikici ya tashi a cikin gidanki. Saboda haka shi namiji ko da taɗi ake zaki jena, ai shi namiji darajarsa ma yafi darajar uba. Dama shi namiji baya ma lissafi da yayanki ko wayansu abubuwa, babanki ne sa'ansa. Saboda haka zaki jira cewa ai miji ai yafi uba. To inda rage yana gaya miki ne fa ko babanki shi yana gaba da baban. To wannan matsayi in kika bashi sai a zauna lafiya. Kai kuma in ka mu'amalance ta bisa tawayar hankalinta, takaitaccen lissafinta, in an ce mata suna da tawayan hankali ba shi yake nuna cewa ba su da tunani. Mace za ta iya zama ta yi nazari, maza kun kai nawa ta samar muku da mafita. Matsalar shine ita ba ta da dogon lissafin abin da zai je dawo.
idan ta riga ita ta tunzura ko kuma ta gamsu da abin da ta gamsu, to tunaninta duka yakan zagonye a lokaci guda. Saboda haka ita mace yau takan iya ganin wadda take so, yau za ta ga wadda take so, a yau din za ta ji duk duniya ba wanda ya fi shi, kuma a yau za ta iya duk wanda ya ke shi ta yi faɗa da shi. To kaga ai lissafin akwai matsala. Saboda in ta ji kuma ba ta so, to ba ta son ne, wadda zai mata maganan ta so kuma shi ma ya zama rigima. Duk wani lissafin da zai biyo baya, to wannan shine ake cewa tawayar hankalin, dogon lissafin abin da zai je ya dawo. Don waɗansu sukan ɗauka in an ce mace tana da tawayar hankali, sai ya yi tunanin ko shawara bai kamata a yi da ita ba don ba za ta iya bayarwa ba haka ba ne ba. Saboda haka dole abokan zama sai sun ba ma junansu wannan daman. Shi miji ya mu'amalanci mace a matsayinta ta mace, kasancewa ita mace ce kuma ba za ta zama namiji ba, saboda haka ta zama kamar ka ba zai yiwu ba, tunaninta ya zama irin naka ba zai yiwu ba, ta zama irin ka ba zai yiwu ba, ke kuma ki yarda ba zai yiwu kuna tare da shi a ce kuma matsayin ku ɗaya ba. Wannan shine tunanin da yanzu galibi ake ba wa mata domin lalata musu rayuwa da addini. Allah a Qur'ani yace walaysa dhakaru kal untha, namiji ba ɗaya yake da mace ba. Allah yace walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, duk abinda ke kansu na kyautatawa Allah yace su ma suna da kwatankwacin su a kyautata musu, sai yace walil rijali alayhinna daraja, amma namiji na da daraja akai. Wani karatu da muka yi Malam Muhammad Salihul Usaimin, Malam Fauzan yana magana akan abin da ya shafi waya da hukunce-hukuncensa, sai ya zo yake magana akan cewa ba daidai ba ne mace ta dinga bibiyan wayar mijinta. Da aka tambaye shi zai iya bibiyan wayanta, sai ya ce ai shi an ba shi kiwonta da amanarta. To wannan sai ya sa mata sai suka ji babu daɗi. Wata har zuwa ta yi musamman ta zo ta mun tambaya a kai. Na ce mata ai a duniya, duka duniya in dai na masu hankali ne, ya yarda ko mutum biyu ne da su rayu, akwai shugaba akwai wanda ake shugabanta. Kuma ba zai yiwu musulunci ko tsarin rayuwa ya ba su dama iri ɗaya ba. Wannan shi ne bambanci. Kamar a ce headmaster ne a makaranta, shi yake jagorantar malamai, so malami ko malama in bata zo da wuri ba, headmaster zai tsiye shi ko ya tsiye ta yi bayani. To gobe shi ma headmaster in bai zo ba, malaman ta isa ita kuma ta je ta tsiye shi ma akwai wadda zai tsiye shi. Saboda haka tsarin rayuwa yake. In an sa monitor a aji, wadda ya laifi monitor sai ya rubuta sunansu ya bayar, to shi ma haka kawai dan aji gobe in monitor ya laifi sai ya rubuta ya kai. Ba zai taɓa yi. Dole tsakanin mutane biyu da za su rayu akwai wadda shi ne shugaba, to wadda yake shugaban yana da wani dama da aka bashi na kula da wadda shi ne yake ƙasa da shi. Wannan ba yana nufin ba ta da yanci ba ne, ba yana nufin a'a, amma dai tun da shi ne shugaba a cikin gida, to dole kuma kula da gidan, kula da matarsa shi ne zai sa ido akan waɗannan abubuwa. Amma wajen kyautatawa, wajen zamantakewa, Allah ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, irin abin da aka ɗora wa mace ta yi na kyautatawa namiji, Allah ya ce su ma maza su kyautata wa matansu kwatankwacin irin wannan kyautatawan bil ma'ruf. Allah ya ce cikin abin da urfi ya sani, abin da yake ya kamata. Saboda haka ba danne hakki bane, sai dai kawai dole ya zama duk zamantakewan da a yi akwai shugaba. To a cikin zamantakewan auratayya shi miji shine shugaba. Yan uwa masu albarka, waɗannan duka ƙa'idodi ne da malamai suka ambata wajen zamantakewan auratayya, wadda idan musulmai suka bi su da su samu sauƙi a cikin rayuwa. Sannan da su ga abubuwan da aka ambata na samun natsuwa, za su ga abubuwa suna faruwa na soyayya da ƙauna da tausayawa a cikin zamantakewa. Amma in kowa ya ja yayi tunga ya ce shi abin da yake so dole wannan abun shine zai samu, to babu abin da zai haifar in ba sakamako mai muni ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan aure albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyar ku albarka. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗanda suka yi ƙoƙari ganin an shirya waɗannan darussa, Allah ya saka muku da aljanna, Allah ya muku albarka. Allah ya sa sakamakon ku aljanna. Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakallahu khairan. Allah ya saka alkhairi. Malam ya ba mu guri na zamantakewa rayuwa da kuma zamantakewa auratayya
da fatan an ji kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Mun san malam ya zo da abubuwan guda da yawa saboda lokaci ne dan takaita mana da fatan insha Allah an ji kuma za a yi da abubuwan da aka ji daga baki malam. Aka gauta za mu wuce da malami mai bayani da biyu za Sheikh Muhammad Mustafa Al-Barnawi shi ma ya gabatar da nashi nasiha insha Allah. Kamar kallah bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya haɗa mu a wannan ɗakin taro a munasabar walima na aure da aka shirya a yau. Muna ranar wato 21 ga watan Shawwal shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 22 ga watan 5 2022. Na'am? Me nace ni? Ba Shawwal nake faɗa ba yanzu watan Turawa nake ambatawa. Shine nace da biyu. Mai yiwa baka tare da ni ko? Yau me da ɗaya ne? To wancan 20 wannan da ɗaya, kwana ɗaya ne dama tsakaninsu, to ku gyara. To alhamdulillah, dan uwa Malam Ahmad Tijani ya gabatar mana da kalmomi na nasiha, jazahullahu khaira, kuma aka ce ni ma an faɗi wani abu akan wannan munasabar. To dai da farko muna wa ango da amarya fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya haɗa zukatansu akan bin Allah da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Aure dai wato mun sani cewa ibada ce kamar yadda malam ya faɗa. Abin da yasa ake jaddada wannan aure ibada, domin da yawa tunaninmu ango zai yi aure yana ganin bari ya yi aure ya samu jin daɗi, amarya ma ta yi aure ta samu jin daɗi, ko kuma ana tunanin auren don gudu daga wata mas'uliyya, gudu daga wani nauyi da ke kan mutum. Ya mace a gidansu ana ce mata yi kaza, wanke kaza, ki ɗora kaza, ki share kaza, to tana ganin bari ta yi aure ai za ta huta daga wannan, za ta je inda ita take da wuka da nama, ita ce mai ba da umarni, ba ita ake baiwa umarni ba. To dukkansu yayin da ana tunanin jin daɗi ne kaɗai a rayuwar aure, to idan aka shiga auren za a ga akasin haka. Amma yayin da muka yarda cewa aure ibada ce, a ibadan akwai jin daɗi akwai rashin jin daɗi. Shi yasa idan mutum ya yi aure, musamman ango, idan aka zo ana gaishe shi sai a ce da shi sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri. Akwai wanda yake cewa shi mamaki yake, shi ne ya aure don jin daɗin kansa kuma ana ce masa sai haƙuri. To ba a jima ba sai ya fara hangan abin da ake cewa sai haƙuri ɗin nan, saboda za ka zauna ne da mutumin da ba a gida ɗaya kuka tashi ba, ɗabi'arku ba ɗaya ba ce, mu'amalarku ba ɗaya ba ce, ra'ayinku ba ɗaya ba ne. A lokaci ɗaya kuka ga juna, kuka ƙaunaci juna, Allah ya jefa wa kowannen ku son juna, sai kuka ce mu zo mu zauna. Bahaushe ya ce zo mu zauna shine zo mu saba ko? Mutum yakan ciji harshensa wani lokaci garin tauna wani abu, ba don bai son harshen ba, zama wuri ɗaya ne ya kawo. Saboda haka yayin da aka yi zaman aure, to mu ɗauka cewa akwai jarrabawa ciki, akwai daɗi shi ma jarrabawa ne, rashin daɗin shi ma jarrabawa ne. To me zai sa mu ga saukin wannan rashin daɗin? Wato jin cewa aure ibada ce, mun cika wani gurbi ne na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam yayin da muka yi aure.
malam ya ambaci hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam da ke cewa gami da mutumin da ya ciyar da dinari, annabi ya kirga dinarin da ka ciyar da wato ita fi sabilillah, ko ka ciyar da ita wajen ‘yantar da wuyaye, ko ka ciyar da wasu daban, da kuma wanda ka ciyar da iyalanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi daraja mafi lada ciki shine wanda mutum ya ciyar da iyalinsa. To wannan ya nuna mana kenan ashe zama da miji zai yi da matarsa zama ce ta ibada. Duk abin da kake baiwa iyalanka sunansa sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya a hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa wato hatta luqma tad'aha fi imra'atik, hatta loman da kake sawa a bakin iyalanka ita ma sadaka ce. Saboda haka namiji ya dauka cewa abin da zai ciyar a gidansa gami da iyali sadaka ne. Duk kudin da zaka bayar a gida, duk wani abu da zaka sayo a gida, wannan abin yana matsayin sadaka, kana da lada a wajen Allah wanda ya fi sadakan da zaka bayar wato a waje. Sannan kuma Allah maɗaukaki ya iyakanta mana wasu iyakoki a zamantakewa. Kowannenmu Allah ya ɗora masa hakkin da ya kamata ya sauke. Ya nuna mana mazaje su ne tsayayyu akan mata saboda nauyin da Allah ya ɗora musu. Allah maɗaukaki a ayar suratul nisa ke cewa الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض ومما أنفقوا من أموالهم. wato Allah maɗaukaki ya fifita maza akan mata. To na fifikon nan fa qawwama ba wai kawai na ƙarfi bane na jiki, a'a qawwama ta mas'uliyya ce, nauyin da mutum zai iya ɗaukawa na matarsa, abin da ya kamata ya bayar yayin da ya tashi aure, sadaki, tufatarwa, wurin zama, kula da addininta, kula da lafiyanta, kula da mutuncinta. Sannan kuma mace ba kasafai za ta wato jure ba kamar yadda namiji ke jurewa. Mace za ta iya ta faɗi magana. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam da yace ya ga mata ne mafi yawa a wuta, yace da aka tambaya yace annakuna takfurna al'ashira, mata suna kafircewa zamantakewa. Duk kirkin da zaka yi mata in ta tunzura lokaci ɗaya za ta je ni ban taba ganin alkhairin ka ba, ni in auren ka in ba kaddara ba me zai hada ni da kai. To kaga a wannan lokacin kawamar za ta zo. Yayin da ta zo ta tunzura din, kai sai ka hakura. Kuma wani sirrin da zan baiwa ango gami da iyalinsa, bal hatta wayanda suka jima da aure ma, wannan sirrin yana amfana, shine mutum ya san haƙiƙanin matarsa. Ana so ka san haƙiƙanin matarka. Me haƙiƙaninta? Wato a lokacin da ba wani abin da ke damunta, ba ta da fishi, ba ta da wani bacin rai, ba wani tashin hankali, a yanayinta haƙiƙaninta ya take, wajen maganganunta ka kula da irin lafuzzan da take amfani da su, ka kula da irin yadda take kallon ka idan tana magana. Shin tana zira maka ido ne in tana magana, ko tana kallon ka ne kallo na tausayi, kallo na ƙauna, kallo na kunya? Duk wannan ka gane. Idan kana ba ta umarni kuna zaune lafiya ya take yi, in ka hana ta ga abu ya take yi, ka gane ta a hakikaninta cewa ga ta nan ita mai natsuwa ce, mai hankali ce, mai biyayya ce, kaza kaza. To lokacin da rayuwa ta canza, wata matar in ta fusata tana canzuwa, wata kuma in shaidanun ne suka hura hancinta sai kaga ta rikice. Kana ba ta umarni ba ta bi ba, yi ba zan yi ba, bari na yi, zo ba zan zo ba. To abinda nake so mu gane mata a hakikaninsu. Duk lokacin da kaga matarka ta tunzura, to ka natsu, ko dai ba ita bace ko kuma fishi ne ya kai ta wannan matsayin. Wannan zai taimaka maka, domin da yawa mutane suna sakin matansu a yanayin da wato bai kamata su yi saki ba. Maudu'inmu ba magana akan saki ba ne, amma abin takaici ya za a yi mutum ya kwana da iyalinsa lafiya, an ci abinci lafiya, an zo an kwanta lafiya, da safe zai fita aiki, amma kafin ya tashi ya fita aikin nan sai a ce an yi saki. Ko da safe ya fita lafiya, ya dawo da yamma har ya ci abinci, ya fita ya dawo, kafin magariba sai a ce an yi saki. Me yasa? Abin da nake faɗa bisa tajriba ne, saboda abubuwa suna zuwa mana ta fuskar tambaya, ta fuskar neman gyara. Akwai wanda ya zo ya same ni, ina zaune a ofis, ya ce to malam ni ga abin da ya same ni. Kafin ya zo a ofis din a waya ya kira ni, ya ce shi fa ya ga wani abu ya bashi mamaki. Na ce me ya faru? Ya ce ya bar ma iyalinsa a gida, ya fita lafiya, sai da ya dawo ba ta yi abinci ba.
me yasa baki abinci ba mai, kuma yace akwai shago a kusa da mu, ko ba ni da kuɗi nan ake karban abin da ake bukata in nazo in biya. Sai gashi ba ta yi abinci ba, me yasa baki ba mai, me yasa baki aika an karbo ba? Sai matan nan ta tunzura, shikenan fa sai maganganu, ta zo ta cikume shi, ƙarshe in gaya muku ta yage masa riga, ta ce sai ka sake ni, sai ya sake ta. To dama yana da mata biyu gida daban-daban, to tun da wannan sun yi faɗa ya sake ta, kuma dama girkinta ne, da ya sake ta kaga zai je inda bai yi sakin ba kenan. Shikenan da ya sake ta ta kyale shi, ya cire rigarsa da ta yage ya ajiye, ya ɗauko wata riga ya sa, sai ya je gidansa can. Sai karfe 9 na yi, sai ta ɗauki waya ta kira shi, lafiya yau baka zo ba? Ka ji wannan magana. Da jin haka ya yi ne yadda ya kwace kansa wajen ba ta ansa ɗin, sai sauri ya kira ni, ya ce malam ga abin da ya faru, yadda na gaya muku nan haka ya faɗa. To ya zan yi? Na ce to ina so in gan ku gobe da safe, da yamma kai. Suka zo min da yamma, sai na ce me ya faru? Ga ta nan a gefen haguna, ga shi a gefen dama. Sai ya naretin abin da ya faru ɗin yadda na faɗa. Da ya zo kan maganan cewa ta zo ta cikume ni, sai ta ce la, sai ta ce in sake ta, sai na sake ta, sai ta fashe da kuka. Ita ba ta san an yi wannan abin ba. Shikenan na ce to shikenan, bayan ya gama na ce me zaki ce? Ta ce ita ba ta sani ba, ba ta san cewa ya haka ba, kawai dai ta san abin da ta sani, rigar da ya sa kafin su yi faɗan nan wata riga ce. To lokacin da bayan sun yi waya ɗin ya zo ya shiga gida, sai take cewa yaushe ka zo ka canza rigarka? Ba ta san abin da ya faru ba. Shi yasa nake cewa maza ku san matanku a hakikaninsu. Duk lokacin da ta canza, to ka gane sai dai ka kama ayatul kursiyu, don akwai abin da ya taɓa ta. Kuma wannan matsala mata sun fi damuwa da ita. Saboda haka yayin da muka san hakikanin juna abu ya faru, to shikenan za mu shiga yanayin da za mu kawo gyara kuma mu yi haƙuri akan wannan. Matsalar wato haƙoƙi tsakanin abokan zama, hakkin da kai kan mace namijinta ya fi yawa, domin miji hakkin da Allah ya ɗora masa yayin da zai aure, an ɗora masa abin da ya shafi dukiya, sadaki da ciyarwa. Wannan kuma gwargwadon yadda aka shirya. To amma sauran haƙoƙi wanda ba na dukiya ba shine kula da lafiyanta, addininta, wato kare mutuncinta da duk wani abu dai wanda ya dace ya yi mata, da mutunta iyayenta da sauransu. To amma mace aikin da Allah ya ɗora mata na zama da mijinta ba za a ce kaza da kaza kaɗai ba, duk da cewa ana kirgawa, amma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'atuhu bil ma'ruf, mace ta bi mijinta ta hanya da aka sani kyakkyawa a shari'a, ta bi umarninsa a dukkan abin da zai bata umarni, matukar abin nan bai zama sabawa Allah ba, ko kuma matukar abin nan bai zama yafi karfinta ba. In babu ɗayan biyun nan, to wajibi ne mace ta yi wa mijinta biyayya. Girman hakkin ne yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la'amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan cewa wani yayi wa wato umarni yayi wa wani sajada, da zan cewa mace ki yi wa mijinki sajada. Me yasa? Saboda girman hakkin da Allah ya ɗora wa mace wato na mijinta. Allah ya sani tukun ya raba. Allah hakim ne cikin abin da yake yi, alim ne cikin abin da yake yi. Saboda haka da ya ɗora wa mace wannan ɗawainiya, sai ya ɗaura wa miji kuma ɗawainiyan ka je ka kawo. Duk yadda za ka yi, duk sana'ar da za ka yi, lalle ne wannan matar karka batta da yunwa, karka batta ba tufafi, karka batta ba lafiya, karka batta babu addini, karka batta ba kare mutunci. Wannan duka Allah ya ɗaura wa miji, sai ita kuma aka ce ta kyautata wa mijinta. Domin idan mijin ya samu natsuwa ta hanyar kulawa da zai samu a wajen iyalinsa, ya fi intajin abubuwa, kwakwalwarsa ta fi aiki. Shi yasa ake cewa duk wani namiji da ya kware ko ya yi bajinta ko ya yi fice cikin wani abu, za ka ga akwai mata a bayansa wacce take kula da shi. Ana cewa wato kulawa da mace za ta bai wa miji, natsuwar da za ta samar wa miji zai sa miji ya samu natsuwan da zai amfani al'umma.
za mu ga magabata a cikin malamai manya-manya za ka ga waɗanda suka taimaka musu wasu 'yan uwansu ne mata, wasu iyayensu ne mata, wasu kuma matansu ne suke taimaka musu. Akwai waɗanda suka yi aure, matansu suka zama dalili na haddar Kur'ani mai girma, suka zama dalili na samun fice a wani bangare na rayuwa. Saboda haka hakkin da aka ɗora wa mace na kula da mijinta, lalle ne ta kula da lafiyar mijinta, ta kula da ci da sha na mijinta, ma'ana kar ta bar mijinta da yunwa, kar ta bar mijinta da wahala, kar ta ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa, sannan lokacin da yake buƙatan hutu kada ta hana shi. Wasu mata akan samu a daina surutu, wasu mata akan gane yayin da wasu mata kuma a yau da yake ana tafiya zamani abubuwa suna canzuwa, sai ga mata suka zo suka tsunduma a cikin harkar kasuwanci, kusan suna so su fi maza, suna so su fi maza a kasuwanci. Ba hana ki kasuwanci ba, amma ya zamanto a dawabit na shari'a zaki. Yau mace za ta yi kasuwanci sai ta ce za ta yi tafiya daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Dubai, zuwa ina, ba da izinin mijinta ba da yaddarsa ba maharami tare da ita. In ya ce kar ta je sai ta ce sai dai a raba auren. Kuma a lokacin da za a yi auren nan fa ba a yi da sharaɗin cewa za ki kasuwanci ba. Kaga anan kin shiga hakkin mijinki, bal kin shiga hakkin wato Allah subhanahu wa ta'ala da ya hana mata su yi tafiya ba tare da muharramai ba, a irin tafiya da za a yi wato yawmun wa laila ko kuma safar salatu ayyam. Wannan dole a kula da wannan janibi. Da yawa akan samu rigima tsakanin mata da miji akan cewa ita sai ta yi sana'a kuma sai ta yi tafiye-tafiye. A sannan kuma daga cikin abin da yake taimakawa mata su zama masu biyayya ga mazajensu wato so. Idan har mace tana son miji, ta aure shi bisa soyayya, to ba abin da zai hana ta sadaukar da komai don kare wannan soyayyar. To amma soyayyar za ta zo ta ragu ko ta canzu, li'arif da zai faru, wasu ababai da suke dinga zuwa. Wani bangare soyayya tana raguwa tsakanin mata da miji don mijin ne yake da wani hali wanda matar bata sani ba, bayan an yi aure ya bayyana mata, da ko ya ɓoye. Wannan yana daga cikin matsaloli. Akwai kuma wani arid da zai zo, matar ce za ta canza, kuma canza wannan daga ƙawaye ne, za a dinga ba ta shawarwari na ta yi kaza ko kar ta yi kaza. Mata wasu suna da majalisu da suke tattauna alaƙarsu da mazajensu, wanda kuma suna adoptin wani abin da suka ji daga wasu ɓangaren, suna ƙoƙarin su ƙabbaka akan mazajensu, sai kaga ya zama dalili na kawo hayaniya da rashin kwanciyar hankali a gidan aure. Saboda haka akwai buƙatar lura da wannan soyayyar da aka yi. Duk lokacin da aka tashi magana aure ana maganar soyayya, yana son ta ne, tana son shi ne, sannan tukun za a zo a ce an bayar an karba. To wannan so da aka gina auren a kai, kar a manta da shi, kuma yana buƙatar a rayar da shi. Malamai da suke rubuce-rubuce akan alaƙar zaujiyya suna nuna cewa ita soyayya din nan fa kamar wato itaciya ce da za a dasa ta. Idan mutum ya yi dashe, akwai buƙatar ya ba da kulawa ga wannan dashen, wajen bayan ruwa, wajen kada wata dabba ta cinye, har wannan dashen ya zo ya girma ya ba da 'ya'yan da ake buƙata wato ya bayar. To idan ko haka ne, lalle ne wato ma'aura guda biyu suna muraji'ar rayuwarsu ta aure ta fuskar alakarsu ta soyayya. Akwai darussa da za mu amfana da su ta wajen wato yadda za mu iya mu bijirowa iyalanmu da ƙauna. Akwai wanda muke magana da shi, wato wata kyauta ya yi wa iyalinsa. Wannan matar ya yi mata kyauta ta dubban ɗaruruwa, amma ba ta taɓa magana a kai ba, ba ta taɓa nuna wato ya yi mata wani abu ba. Amma me ya yi? Ya je ya sayo wata jaka irin wanda ake sa fulawa a ciki ɗin nan, na irin ado haka, sai sai tuffa ya sa a ciki, ya kawo ya bata, ya ce duk abin da ya kashe bai kai naira 5,000 ba. Da ya bai wa matarsa, take cewa ba ta taɓa samun kyauta da ya kai wannan ba a rayuwarta. Shi ya sani ya kashe mata
ɗaruruwan dubbai akan wasu abubuwa amma bata san cewa wancan kyauta ce ba, da ya bata wannan don me akwai ish'arul mawadda, bayyanar da ƙauna, akwai lafazin I love you a cikin abin da aka bayar. Wannan shine fa zira ta faɗi haka. To ashe kenan idan muna so zamantakewa ta yi inganta, mu duba menene ita matar take so ko menene mijinki yake so. Idan mijinki yana son wani nau'i na abinci, wani nau'i na kyauta, wani nau'i na turare, ki sayo masa, ki zo ki ajiye, tun bai sani ba, kawai ki yi abin da ake cewa surprising din shi, kawai ki fito masa da shi. Wannan fa ai mai gida na sayo maka ne don na san kana so. To za ki ji wasu kalmomi a bakinsa wanda ke ma zai baki mamaki. Haka kai ma a zamanka namiji, ka yi wa iyalinka wani abu wanda zai jaddada wannan soyayyar daga lokaci zuwa lokaci, ko daga kalmar da za a faɗa ne, ko daga aikin da za a yi ne, ko daga kyautan da za a bayar ne. Sai ka ga wato alakar zamantakewa ta bunƙasa, sai ka ga kun tsufa, shekarunka sun kai 85, ita nata ya je 70 ko 75, amma har yanzu wato lafazin soyayya suna nan, ba ku manta da farkon rayuwarku ba ta ƙauna da aka yi. Irin wannan soyayya muke so a yi a zamantakewa na aure. Wannan ko ba zai yiwu ba sai mun zamanto muna da tausayi ga juna, mun zamanto muna kula da halin da juna ke shiga, mu yi tarayya da juna a duk daɗin da aka samu ko rashin daɗi da aka samu kai a ciki. Yana daga abin da zai sa mace ta mijinta wato ya same shi ta gama samun komai, ta damu da damuwarsa, insha Allah duk abin da take so sai kaga miji yana ansawa, yana aiwatar mata. Amma da kin zo aure kina da lissafin cewa tun da kin shiga gidan aure to akwai buƙatar ki mallaki kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki je Makka, ki kai wata Makka, ki yi gidan da zaki sa haya. Yau da yawa mata adashe suke na tara gwalagwalai, adashe suke na sayin gidan haya, adashe suke na sayin motoci. Gashi nan tara dukiya ake, kuma muna ganin ana tafiya lahira ba tare da an gina lahiran ba. Wani ake tambayan Ibrahim bin Adham, ko ake tambayansa me yasa ban ma son mutuwa, yace to kun gina gida ne, kun rusa wani gidan, ba kwa so ku bar gidan da kuka gina zuwa gidan da kuka rusa. Kenan mun rusa kabarinmu, mun rusa lahiranmu wajen ginin duniya, komai kyalkyal na banza ake tarawa. Sai gashi mutum bai yi sadaka ba, bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba, bai yi bohol ba, bai taimakawa miskinai da marayu ba, bai taimakawa addinin Allah ba. Sai gashi nan ya gina gida ya tara wannan, yana mutuwa ana kokowa akan gado. Saboda haka mata kuna da daman da za ku yi amfani da shi wajen wato yayin da kuka guji abin hannun miji, to za a yi amfani da wannan damar kuma a samu abin da ake so din har a aiwatar. Sannan daga cikin abin da zai taimakawa mace samun dama wajen yi wa mijinta biyayya shine su yi taimakekeniya akan bin Allah, akan ayyuka na alkhairi. Ya zamanto mace tana kwadaita da mijinta wajen ziyara ga iyayensa, ko yin kyauta ga iyayensa, ko zuwa ziyara ga wasu danginsa, ko wani mutum ko wasu mutane da suke cikin kuncin rayuwa a cikin anguwa ko a cikin inda suke ko dangi, ta dinga kwadaitar da shi wajen yi musu ziyara ko yi musu wato kyauta ta fuskar wata damuwa da suke da ita, da kuma kwadaitar da miji ta wajen a tashi a yi ibada cikin dare, a haddace wasu addu'o'i. Idan kika ji wani hadisi ki tunatar da mijinki don yayi aiki da shi, sai zamanto wannan zai sa kauna ta karfafu sosai tsakanin mata da miji. Sannan kuma da yawaita addu'a ga juna. Akwai buƙatar mace ta dinga wa mijinta addu'a bayan idansa, hakan namiji shi mai wa addu'a ga iyalinsa bayan idanta. Wannan yana da tasiri sosai, kamar yadda muka sani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, addu'ar dan uwa ga dan uwansa bayan ido yana da tasiri. Wannan kenan daga cikin abubuwan da idan aka yi za a samu nasara wajen wato samun sauke nauyin da ke kan juna. Amma idan muka dubi ɗaya janibin kuma wanda zai zama matsala ga rayuwar aure, wanda yau da yawa rayuwar aure ta shiga matsala a dalilin wannan, shi daga ciki akwai wayar hannu. Wayar hannu ta zama matsala ga miji ga mata, saboda miji yana bincikan wayar matarsa ko mace tana bincikar wayar mijinta. A wannan kowa yana zargin juna.
alhali kuma ana gina aure ne akan amincewa juna. Saboda haka a kawar da kai, kowa ya yi ta kansa, keki naki shi ma ya yi nashi, ku yadda da juna, ki yadda mijinki ba zai ha'ince ki ba, ka yadda matarka ba za ta ha'ince ka ba, matarka ba ta ha'ince ka ba kai. To a wannan za mu iya gina rayuwar aure mu kubuta daga wannan hayaniya. Amma kullum idan kana tunanin matarka ba ta da gaskiya, me ta yi, da wa take magana? Akwai lokacin da wani yana magana a waya, a matarsa kai, ya kira matar ba ta ɗauki wayan ba, ya ji layin busy, yana zuwa sai tuhume ta cewa da wa take magana, ita ko ta cije. Da magana ta girma sai aka zo wajena, sai faɗi lokacin da ta yi wayan, sai ta miƙa min waya, ga malam ka duba da waye, ka duba lokacin. Na bude na duba daidai lokacin, ina kiran numban, mijin yana dannawa, a ce numban ɗanta ne. Na ce to ga numban, sai ya ce ai dana ne. Na ce to, sai ya ce to me yasa ba ta gaya masa ba? Ta ce taya za ta gaya masa? Ka gani? Saboda haka zargi yana daga cikin musiba da ake fama da ita a yau. Saboda haka a san cewa alakar aure amana ce, kada a hainci juna, sannan kuma kada a zargi juna. Zargi kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai zargin da Allah yake so, akwai zargin da Allah bai so. Zargin da Allah yake so shine zargi wanda yake bisa akwai abin shakku, akwai abin da ya kamata a yi shakku a kai, wannan dole ka yi magana. Kana tsaya kofin gida, wani ya zo ya sauke matarka, baka san shi ba, waye wannan? Abokin aiki na ne. Waye wannan? Dan makociyanmu ce na tsohuwar anguwa. Me haɗa ku? Kaga akwai abin tambaya. Sai dai akwai abin da dai za ka dogara da shi, amma haka kawai za ga mutum matarsa za ta tashi zuwa anguwa, ashe shi yana binta a kafa, yana binta ina za ta je, har ta je inda za ta je. Akwai wanda ya tura matarsa islamiyya, za ta na zuwa islamiyya dama, sai ya tura ɗansa ya ce ka dinga binta a baya daga nesa, kaga ina za ta je. Ta je ta shiga islamiyya, sai ya juya ya dawo, ya zai ce na ganta ta shiga islamiyya, ya ce ƙarya kake, kun haɗa baki ne, kuma ɗansu ne. Suka zo gabana, ita tana kuka, ya zarge ta. Saboda haka zargi ba da kyawu, to amma kar a yi abin da zai jawo zargin. Yana daga cikin abin da zai jawo zargi, kina waya da mutum, mai gida ya ce salamu alaikum, sai ki sauri ki kashe wayan. Dole in ce to waye ne wannan? Ko kuma ana kiran wayan, kina kallo sai ki ɗauki wayan ki tashi ki fita daga inda nake, waye ne wanda ba za ki magana da shi a gabana ba? Kaga duk wannan abin da ya kamata a yi magana ne. Saboda haka a san lokacin da za a yi amfani da waya. Wasu kuma lokaci ne ya yi? Na ji surutu na tashi. Wata kuma suna kan shimfiɗa da mijinta fa, sai ta ɗauki waya tana browsing, ko ta shiga WhatsApp tana duba wani bidiyo, wani hoto, ko an tura mata voicemail ta buɗe tana sauraro, miji yana kwance yana jiranta. Duk wannan abu ne wanda ya kamata a gyara, domin yana kawo matsala ga rayuwar aure. Yawan bani, yawan zan je anguwa. Mata anya kun san cewa abubuwa suna canzuwa a yau rayuwa? Duk wani abin da ake saye kayan abinci fa, yanzu ba zancen ninkawa ake yi ba, an wuce zancen ninkawa. Amma mata ba su san wannan ba. Za ki ce zan je uwa anguwa kaza, an baki izini, kin ce kuɗin mota an baki, sai kuma ki ce ina abin da za ki kai musu. Kuɗin ya ishe ku ne a gida tukun za ki kai musu? Dole a gyara wannan. In har ba za su gode wa ziyararki ba, to ki zauna a gida. Dole a duba halin da ake ciki. Kayan abinci ne, kayan rayuwa duka sun canza. Dole kuma tafiya ta canza. Yau za ka ga mutum albashinsa bai karu ba daga abin da yake samu,
abin da yake kashewa na da dama albashin bai ishe shi ba, sai ga abu ya zo ya yi ninki 2 zuwa 3. Kaga akwai bukatar a tausayawa maza. Akwai mijin da matarsa ta matsa masa da irin wannan, da ya karbi albashin sai zo ya bata gashi albashi na gaba daya, ku rike kanku har wata din, ku yi hattara. Kafin sati 2 malam wallahi sai da suka zo suna cewa ga abubuwan fa ya kare, yace ba ku isa ba, sai mun je wata, dama ni ba ni da wata hanya albashi ne kuma gashi nan. A daɗin in ya gama bashi yake ci, ya lallaba ya cika nan har a ce karshen watan. To ita da ta ga kuɗi da yawa tana a sai wannan ga kuɗi ya ƙare. Saboda haka a tausaya mazaje, a yi musu addu'a, Allah ya yassare musu, wannan shine ake so. Allah ya yassare mana. Muna roƙon Allah ya danta da mu ga dukkan alkhairi, kurakuran mu Allah ya gafarta mana, kasar mu Allah ya wanzar da lafiya a ciki, kuma wa'annan ma'aura muna roƙon Allah ya sa musu albarka, Allah ya hada zakatan su akan bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su zuri'a tayyiba, wa'anda suka taimaka wajen shirya wannan wato walima muna roƙon musu Allah ya saka musu da alkhairi. A dinga shirya irin wa'annan, mai kuma a zo ana ta tsalle ana kaɗe ana waye, an gayyaci shaidan da abokan shaidan, gara an kira alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana albarka gaba daya, bukatun mu na alkhairi gaba daya Allah ya biya mana. Aktafi bi hadha alqadr insha Allah, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.